Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, sannan barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai albarka. A yau insha Allah zan nuna mana hanyar da zamu ƙara samun kuɗi sosai a cikin application ɗin mu ta ShareIt ta hanyar zama ma'aikacin su ko kuma in ce wakilin su, wato ambassador. Dan wannan shine karan ka na farko da wannan channel tamu, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyin mu idan mun ɗora. Ku biyo mu. Kamar yadda muka sani, ShareIt hanya ce wadda ake samun kuɗi ta hanyar spinning ko inviting friend ko kuma wannan credit test ɗin. Dukansu ba baƙi bane a gurinmu, idan kuma mutum bai san su ba, to wannan shi ake spinning. Ga inviting, wanda zaka ɗau code ɗinka ka gayyaci wani ya sa wannan code ɗin naka a nan gurin inda aka sa friends code. Sannan kuma ga credit chest, wadda a koyaushe zaka dinga samun box wanda zaka buɗe kana samun diamond ta cikin su. To kamar yadda muka sani, idan mutum yana son ya zama ambassador, kamar yadda na faɗa a baya, zai taɓa wannan gurin gashi nan, wannan inda aka sa start AMA journey, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, to masha Allah, idan ya buɗe kamar haka gashi nan kamar yadda kuke gani, sai mutum ya taɓa wajen rules nan domin ya karanta dokokinsu. Wannan tsari na ambassador in ka zama, za su dinga baka naira 250 duk mutum da in ka gayyata. Sannan ba za su dinga biyan ka ba sai bayan sati bayan sati. Sannan za su dinga biyan ka duk sati daga kan mutum 10 zuwa sama. Kaga idan ka gayyaci mutum 9, to za su ajiye ma wannan mutum 9 naka, sai wani satin in ka cika mutum 1 za su haɗa su biya kuɗin ka. Za su iya biyan kuɗin ka ta PayPal ko ta bankin ka ko kuma ta Airtime, daidai ta yanda ranka yake so. Wannan tsari ne mai daɗi sosai. Sannan kuma za su dinga baka wancan kuɗi na referral, wanda dama already muna samun su diamond da kuma wannan box wanda suke bayarwa guda 20. Idan ka gayyaci mutum za su baka wannan, sannan kuma duk sati za su dinga biyan ka a matsayin ka na ma'aikacin su, wato ambassador ɗin su. Za su dinga biyan ka wannan kuɗi na gayyatar musu mutane da kake, shine kamar ladan aikin da kake musu a matsayin ka na ma'aikacin su. To idan mutum yana so ya zama wannan ambassador, ka gurin nan inda yake kan linkin na apply, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi gashi nan ga test name nan, fill name, za ka sa sunan ka, full name ɗinka, sannan ka zo ka sa number ka, sannan ka zo ka sa NIN number ɗinka, ita ce number national ID card ɗinka guda 11. Ka zo ka sa date of birth, ka zo ka selecting sane kai namiji ne ko mace, sannan kai submitting. In kai submitting, za ka jira lokacin da za su yi approving, za su turo message. Kai ka zama ambassador ɗin su, za su ma approving, ka zama ambassador. Daga nan za ka fara gayyatar mutane, kana ɗiban wancan romo da suka tanadar wa duk wani wanda ya zama ambassador ɗin su. Dan haka sai ka ƙoƙarta.